amma fa ina gaya muku da wahala, irin wahala da tafi ƙarfinku ba za ku iya ba, amma idan Allah Ubangiji ya ƙarfafe ku to za ku je ɗin, amma ina horon ku da ku ji tsoron Allah. Babu guzurin da zan yi muku illa muku guzuri da tsoron Allah, sannan kuma ku kiyaye irin addu'o'in da kuka koya a wajena. Duk inda kuka je ku yi addu'a, ta fita daga gida ku yi addu'a, ta shiga daji ku yi addu'a. Duk da kuka cewa akwai wani abun tsoro, ku karanta addu'a da Allah Ubangiji zai tsallake da ku. Kuma ku kula da irin ku kula da irin launin ciyawar da na faɗa. An gane ko? Insha Allah malam zamu da. Ubangiji Allah ya tsare. Amin malam. Sannu labaran, Allah ya tsagaita masa. Ahmed, Baba, ka ga dajin nan na ƙare kukanka. Akwai hatsari sosai, Ahmed. Akwai hatsari sosai, sai kun kiyaye. Maganin nan da za ku je, ku nemo ma mahaifinku, ku kiyaye, ku yi taka tsantsan. Ina nan zan taya muku addu'a. Ubangijin Allah ya ba ku sa'a, Allah ya sa ku je a sa Allah ya dawo da ku lafiya. Ku yi hankali da dajin nan. To, ‘ya'yan nan, kun ga su maza ne, ku rauni ne da ku mata ne, ku zauna ku haƙura su je. Tafiyar ajali ce. Tafiyar ajali ce. Ja su sun ga husuma ƙarshe na rai ajali ne ashe bai gota wanda ya samu ba. Tashi mutu a ce har 'ya'ya mata.